Assalamu alaikum ‘yan uwa, ina ma'abota kallon fassararrun fina-finan Indiya a harshen Hausa. To ga dama ta samu, ‘yan uwa. Muna da group da muke tura duk sabon Indiyan Hausa sabo mai kyau mai haske da ya fita. Waɗannan kuke gani da sauransu gaba ɗayansu da sauransu. Ga layinmu nan a kan screen, mutum zai ɗauka ya mana magana ta WhatsApp ko kuma ta Telegram. Za mu gaya mishi abin da zai biya sai a sanya shi a group ɗin nan ya ci gaba da kallon fina-finan da yardan Allah ‘yan uwa. Duk wanda yake son sabon fim ko tsoho ko sabo ko wanda suke fita, kun san Laraba da Lahadi duka ana sakin fim kusan in kun haɗa su gaba ɗaya sun kai 50 da wani abu gaba ɗaya duka ana sakin su. Mutum na wata ɗaya zai biya, na wata ɗaya ba wani yawa ne sosai. Kowace ƙasa kake a faɗin duniya kana yi mana magana za mu gaya maka abin da za ka biya. Kana biya za mu jefa ka kai ma ka ranga saukewa zuwa kan wayanka ko kuma kana kallotacen wajen. Shi ne ‘yan uwa, sai na ji ku. Duk wanda yake so ya danna mana duk wanda yake son sabbin fina-finai irin haka ya ringa danna mana subscribe, ya danna mana alamar subscribing da yardan Allah duk sabo zai ishe shi.